ce zuwa 2027 ba shi ne an ƙara shekara 40 ba ya ce to daga nan kuma za ta rushe ya ce kuma ka jira da yardar Allah za ta gani yanzu ga shi muna kusa da 2027 ga shi kaga an fara in Allah ya sai an gama abubuwan nan da suke faruwa alamomi ne na nakuda wadda jariri da yardar Allah ya kai wata 9 kuma an kai uwar asibiti yaro yana yunkurin zai fito amma uwar tana kukan nakuda tana jin zafi amma da yardar Allah wannan yaro zai fito kuma za ta manta da wannan zafin. Idan kun fahimci abin da nake nufi cikin wannan zaurance za ku yi la'akari da abin da Allah madaukakin sarki ya alkawari kuma dole sai Allah ya cika. Allah madaukakin sarki ya alkawarta cewa banu Isra'ila za su yi barna sau 2 a bayan ƙasa amma daga baya idan lokacin wa'adin Allah ya kai Allah madaukakin sarki zai ruguza su zai rusa su zai dammara su kuma za su zama tarihi kamar yadda iyayensu da kakanninsu suka zama a haditha wa mazzaqnahum kullu mumazzaq. Allah ce wa qadaina ila bani isra'ila fil kitab la tufsiduna fil ardi marratayn za ku yi bala'i da barna a bayan kasa sau 2 wala ta'aluna uluwan kabira kuma za ku samu daukaka a bayan kasa amma fa idza jaa wa'du ulahuma idan lokacin wa'adin na farko ya zo na barnar ku ba'athna alaikum ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula thumma radadna lakum al-karrata alaihim wa amdadnakum bi amwalin wa banin wa ja'alnakum akthara nafira in ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha fa idza jaa wa'dul akhirah idan lokaci na karshen yazo liyasu'u wujuhakum a wannan lokacin ka waɗanda Allah ya sallada a kansu za su bakanta muku rai wali yadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marra wali yutabbiru ma alau tatbira to wannan wa'adi ne yake kusa ya zo karshe waɗansu malamai waɗanda Allah ya ba su ilimi na firasa sun tsinkayo wani abun da yake nuna alamar rushewar daular Isra'ila wa'adinsa ya zo yanzu wani shahararren malami wanda ya rasu lokacin muna jami'a a Madina Sheikh Ahmad Yasin wanda lokacin rasuwarsa shine mafi shaharan malami mai da'awa kuma dattijo a ƙasar Palestine. Isra'ila ta turo da jirgin yaki ya fito daga sallar asuba a ranar Juma'a bom ya sauka a kansa ya dagargaje ya yi shahada a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da almasjidul haram aka yi masa salatul ga'ib ina cikin lokacin da muka yi masa salatul ga'ib ɗaya daga cikin abin da ba zan manta ba wanda yanzu ga an wani gajeren video clip da aka ɗauka na daga gidan talabijin na Al Jazeera da ta yi hira da shi a 1999 ake tambayarsa dangane da daular Isra'ila ce daular Isra'ila za ta rushe kuma duk abin da take yi cika wa'adi ne na Allah da Allah ya baka wanda za ta yi kuma in ka ga barnanta bai gama cika duniya gaba ɗaya ba to bata gama ba shi duk abin da take yanzu wasa ne barnan zai ƙara yawa a lokacin 1999 kenan yace saboda Allah ya riga rubuta la tufsiduna fil ardi marratayn wa la ta'lunna uluwan kabira zai zama duk duniya ko ake ji za ku mamaye economy duniya za ku mamaye security na duniya za ku zama abun tsoro a duniya shine ma'anar wala ta'lunna uluwan kabira za ku samu ɗaukaka da kowace ƙasa ke nema za a baku yace to tsari ne na ubangiji a sunnar kauniya sai ka kai karshe kafin yake rusho ka yace wannan yayi kama da faɗin Allah ta'ala Allahu alladhi khalaqakum min da'f thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba Allah ya halice ku daga yaranta kuna da rauni baka iya komai wa kanka da uwarka za ta barka mutuwa za ka yi amma sai gashi sai Allah ya sa ka yi karfin da kai kuma kafin uwar ta ka karfi amma daga ka kai haka kuma sai ka fara rusowa sun maja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa shayba sai daga baya sai ka zo ka koma rauni kuma ka koma tsoho to yace kamar irin haka ne Allah yake da dauloli musamman dauloli na zalunci yace abinda muka fahimta daga alqur'ani shine shekara 40 ne kaiwa kurewa na karfi wata kasa da ta zama super power to za ta yi shekara 40 ne tana cin gajiyarta daga baya sai ta sauko sai wata kuma ta dauka saboda Allah bai alkawarin ko ta empire ko civilization da shi kadansa zai ci moriyar duniya ba rarrabawa ake yi wannan ya taba wannan ya dana sai yake cewa na fahimci wannan ne daga fadin Allah ta'ala hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana mutum ya kai karshen karfin sa kuma ya kai shekara 40 sai ce to kaiwa kurewan karfi shekara 40 ne yace to daga 1947 da aka kafa daular Isra'ila bayan yakin duniya na biyu yace ta yi shekara 40 ɗinta tana rarrafawa tana tashi sai an taimake ta sai an kama ta aid daga waje daga wane ne ana ta yi ana rarrafenta daga nan zuwa 1987 kaga shekara nawa kenan 40 sai ce to yanzu da yake magana ce yanzu shekara 12 kenan yace kaga Isra'ila ta fara
ta fara barna, ta fara yaƙe-yaƙe, ta fara muzuna Palestine, ta fara invading ƙasashe, ta fara occupying filayensu. Ya ce to za ka ci gaba da girma kuma barnan zai yi yawa. Ya ce sai ta kai shekara 40 masu zuwa. Ya ce zuwa 2027. Ba shi ne an ƙara shekara 40 ba? Ya ce to daga nan kuma za ta rushe. Ya ce kuma ka jira da yardar Allah za ta gani. Yanzu gashi muna kusa da 2027 gashi kaga an fara in Allah ya da sai an gama.